Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ina son zan nuna muku yadda za ka dinga sa ma application password. Kamar application ɗin da ke cikin kan wayanka, za ka iya ka zaɓi wanda kake so ka sa mai password. Lambobin da ka sa na buɗe wayanka daban, lambobin da ka sa na buɗe application ma shi ma daban. Wanda za ka zaɓi iya application ɗin da kake so ka kulle a cikin wayarka. In kana so duka za ka iya ka zaɓa wanda kake so ka sa mashi lambobin password. Idan application guda ɗaya kake so ka kulle, za ka iya ka kulle. Idan ma ko guda nawa ne application ɗin da ke kan wayarka, za ka iya ka zaɓi iya wanda kake so ka kulle, ka sa mashi password. Password ɗin da ka sa na buɗe wayarka daban, shi ma na wannan application ɗin da kake so ka kulle shi ma daban. Kuma za ka iya ka canza password, za ka iya ka sa wani password ɗin da kake so ka sa. Allah dai kafin mu shiga cikin bidiyon, ka tabbatar da ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa yadda da na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Ni na ku Abba Gaye. Farko za ka shiga cikin Play Store inda kake downloading application. Bayan ka shiga cikin Play Store, sai ka rubuta wannan sunan kamar haka, Horn Monster. Bayan ka rubuta kamar haka, sai ka danna search. Bayan ka danna sai ka taɓa nan gurin ka sauke shi. Bayan ka sauke application ɗin sai ka shiga cikin shi kamar haka, sai ka taɓa nan wajen kwaɗan nan. Bayan ka taɓa, ni da yake na taɓa na sa akwai password ɗin da na sa, sai in cire password ɗin. Bayan ka cire, kamar yanzu misali kana son ka sa password a wayannan application ɗin, kaga duk wanda ka taɓa za ga ya kulle kanshi. Kaga kamar yanzu wannan ɗin nan ban kulle shi ba, in na taɓa shi na kulle shi kenan. Ko kuma na ƙara taɓawa na buɗe shi. Kowane application da ke cikin wayanka za a gan shi a nan gurin, kana son ka kulle sai ka kulle. Idan baka taɓa amfani da application ɗin ba, farko password za ka sa password ɗin da kake so ka dinga amfani da shi za ka sa. To kamar misali ka sa password ɗin ka cire shi kamar yadda na cire wancan. Don kana so ka canza wani password ɗin sai ka taɓa nan gurin, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka ƙara taɓa saiti ɗin nan. Bayan ka taɓa shi ka nan gurin wajen canji password ɗin nan, nan ne za ka taɓa. Kuma yanzu misali ka sa password kana so ka canza, sai ka taɓa canji password ɗin, sai ka sa password ɗin da ka sa ɗin, sai ya ƙara zanawa. Ka cire wancan password ɗin, kana so ka ƙara sa wani sai ka ƙara taɓa nan, sai ka zana wanda kake so ka zana, sai ya ƙara zanawa kuma. Haka yanzu ka canza wancan password ɗin, sai ka fito. Yanzu bari in shiga wannan application ɗin ku gani. Ga yanzu na kulle wannan application ɗin, to bari in shige shi ku gani. Za ku ga ba zai yi min amfani da shi ba sai na cire password ɗin. A gani sai ka zana abin nan ɗin da ka zana. A gani ya fita.
amma da ba shi na sa ba, na canza ne na sa wannan kuma. Dukkanin application ɗin da kake so ka kulle a cikin wayarka za ka iya ka zaɓa wanda kake so ka kulle a ciki, sai ka zaɓa ka sa mai password. Kaga password inda na sa na buɗe waya na daban, password inda na sa na buɗe application inda na kulle shi ma daban. Ina fatan ka fahimci yadda ake amfani da wannan application ɗin. Allah muke farkon shiga wannan channel ɗin ne, Allah ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa, yanayi na yi uploading ɗin bidiyo za a sanar da kai. Ni na ku Abba Gaye, sabon lafiya, sai mu haɗu a cikin wani sabon bidiyon.